adba a mahmulu, duk ɗan da mace ta durƙusa ta haifa ko da ya daɗe lafiyarsa garau ya ci ya sha ya more ya yi mulki a mashi jiniya wata rana sai ya mutu ko ya ki ko ya so. Karshen tuka shine tik, babu yadda ka iya a ƙara shekara 5 a sake ƙara wata shekara 5 a goyi bayan wane ya zarce kar ya zarce ya zirce ya ƙara zarcewa, wallahi tallahi sai ya mutu ko ya ki ko ya so. kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tare da kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne ai da lamarudu bai mace ba. Dubi dai fir'auna, wai shine dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi mutuwa kenan, bai haye ba ta makare shi bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki ga dubun matsara a ɗaki, yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko marar kwabo ba, talakan da baya da ko kwabo ba ta kyale shi ba. Ta cira sama ta tsado ta buge shaho ya faɗo a ruwa, ta farma kwaɗo karkashin ƙasa in ta kurɗo ba ta kyale sari da kurkudu ba. Wai zai ce zai dawoma ka yi shekara 5 ka kara shekara 5, wallahi kar ku damu su yi ta kara 5 din, ba wai suna haɗa kai ba, za su kara kansu 5 su kara wata 5, ba sai Allah ya ga dama ba. Ai mun ga aya a cikin kasar nan, ayar da muka gani a daidai lokacin marigayi General Abacha da Abuyola da wane ne, ba karamar aya bace ba. Najeriya ta shiga rudin, ta shiga ko ba za ta shiga ba. Rikicin June 12 yarin tabe, an rasa ina za a, an ce sai an zarce, an ce kaza, sai ubangiji ta'ala zo ya karbi rayuwar General Abacha, Allah ji kansa, ya karbi rayuwar Abiola, shi ma musulmi ne, Allah ji kansa. Shikenan kasar ta wuce, kuma aka shiga wani sabon faifai na Najeriya. To shikenan sai ku ce sai kun wuce, ku wuce mu gani. Ma'ana sai ka ce ku kuke kasafin shekarun, ku ne kuke kasafin shekarun kenan, ma ma'ana idan kun ga dama ku wuce, in kun ga dama ku sauka wani ya hau. Kada Allah sa ku sauka, ku ci gaba mu gani. Babu inda za ka yi. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Wallahi dole sai mun bar wannan wurin, wani ya zo ya zauna, ko mun ki ko mun so. Dole limamin juma'an nan ya bar mimbarin nan, wani ya hawo ta rana. Dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka, wani ne zai tafsirin, wani zai ja bakin. Dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita, wani ya hau, ko ya ki ko ya so, ko a kusa ko a nesa. Kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka, me ka gudanar. Shine ya kamata ka yi lissafi, ba ka zarce ko kar ka zarce ba. Allahu akbar.